Godiya ga Aliko Dangote, bakar fata mafi kudi a duniya da ya zo garin Kano ya gina cibiyar koyar da sana'o'i. Haka zalika, godiya ga Rasdan, awawurar gwamnan tsautsayi da ya kulle wannan cibiyar koyar da sana'o'i ya ce ba ita yake bukata ba, injin buga mutane shi yake bukata. Ya kuma kulle ta tare da jefawa Aliko Dangote tsiyarsa. A san mutum akan aikinsa shine taken wannan karatun namu na yau, kuma karatun zai zo da ruwa dole domin Rasdan ya kirawo shi. Wannan shine da'u fataken dare, amma ba mai sata ba, mai bin dare yana ɗauko ayyukan Rasdan ƙarya da na gaskiya. Wannan ita ce Zainab Nasir Ahmad, aikaciyar NGO mai digiri har guda biyu a multiple award winning development worker. Wannan ita ce Malama Hafsa, da yawan ku za ku iya gane ta. Ita ce mai karanto manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce mai karanto hadisan nan. Kuma kar ku manta, ita ma tana APC karkashin awawurar gwamnan tsautsayi. Tare da ita makale da takardar filin ta guda ɗaya rak. Wannan ita ce makarantar koyar da sana'o'i da Aliko Dangote ya gina a Kano, amma Rasdan ya kulle ya ce a'a je kada tsaye ka ba wannan muke so ba. Wannan su ne matan da Kanawa suke neman su ji menene girman su, menene darajar su, menene qualification din su, da har girman su ya kai a iya cire kannan matar Rasdan na Kano a maye gurbin su a slot din aikin haji da wannan yaran masu cire wando. Wannan shine dalilin da yasa Kanawa suke mamakin menene girma da aikin wannan yaran masu kwafa wando akan titi pant, da har aka iya ba su floti guda 109 a yayin da aka bawa wannan yarinya mai karanto hadisan manzon Allah floti daya, a yayin da aka bawa duk wannan mazan da suke zuwa nan su zo su zage mu floti daya. Menene girman wannan yaran har da za a iya cire kannan matar Rasdan daga slot din aikin haji a maye gurbin su da wannan yaran da suke daga pant akan titi? Wannan ya kamata Rasdan ya zo ya mana bayani. Uwa mahaifiya da Allah subhanahu wa ta'ala, tunda kun kira muslim dole sai muna kawo muku abin da Allah da manzansa suka ce akan musulunci, akan aikin da kuke yi. Tunda shi kuka kawo, kun jawo mana musulunci, kun kashi cikin siyasar da babu musulunci a cikin ta, demokuraɗiyya. Yanzu uwa a ce za a iya goge uwa saboda yaran da suke daga tsirecin su tsuguna ƙasa kan titi, su zaro tsirecin su dinga dagawa da rana ba da daddare ba. In za su iya wannan abun da rana, me kuke tunani za su yi da daddare? Me yaran nan suke da shi wanda yasa suke da leverage akan wannan gwamnatin da har ake iya yin wannan abin da su? Yanzu sun zama su ne gaba ɗaya picture jihar Kano. Duk wani ƙaryar musulunci, duk wani ƙaryar tarbiyya, duk wani ƙaryar komai daraja na jihar Kano ya zube. Yanzu wannan ita ce darajar jihar Kano. Yanzu wannan yaran sun kai martabar da za a iya cire uwa a saka su. Wannan yaran sun kai martabar da wata uwar da aka kashe waɗanda mahaifiyarsa duk gentle tana ji tana gani ta roki gida ba a bata ba, amma a zo a dinga ba wannan yaran fuloti 109. Magana fulot wannan karatu ne na daban, ku bari zan zo kansa. Yanzu mu fara gamawa da wannan. Wannan yaran su ne ilimi, wannan yaran su ne fassara Kano Fest, wannan yaran su ne muslim, wannan yaran su ne fassarar daular Usman ibn Hodiyo, wannan yaran su ne fassarar addinin musuluncin da kuka zo kuna kawo tallan homologo da shi, wannan yaran su ne fassarar tarbiyyar jihar Kano, wannan yaran su ne fassarar abin da yake kasan zuciyar Rasdan. Duk abin da kaga shugaba yana yi ba a mashi dole, shine abin da yake cikin ran shi, kuma duk abin da kaga yaran wannan shugaba suna yi shine abin da wannan shugaban yake so, saboda babu wanda zai so ya tsallake abin da shugabansa yake so ya je abin da yake so. Yanzu saboda wannan yaran har za a iya fata-fata da sunna a jihar Kano, a kori Malam Aminu Daurawa daga kujerarsa saboda wannan yaran me suke da shi, wannan yaran me suke yi, wannan yaran me suka yi? Menene amfanin wannan yaran a cikin gwamnatin jihar Kano? A ce su ake gani a fuskar jihar Kano duk lokacin da aka buɗe waya za a ga wani abu da za a tallata. Yanzu irin waɗannan yaran da suke yawo cikin dare kamar da'u, ba su ya kamata a gani an karfafa gwiwa ba, an ba su kujera haji, an ba su fulotai 10. Yanzu idan wannan yaran daga an zo an ba fulotu 10, ba zan yi adawa ba. In ne adawa na yi hasada. Yanzu ko irin wannan ma da ba su iya aikin ba sai zagi suke cin mutuncin mu ɗan adawa, da su muka ga an zo an ɗebo an zo an ba wa fulotu 20 sai mu taya su murna, saboda mun san sun yi aikin. Amma su waɗannan a fili ba mu ga aikin da suka yi ba sai kwaba wando. To kai aboye mai suke yi? Ina sanar da wannan fa har yanzu ban ajiye kes ɗinta ba, saboda babban malami ne fa je karɓo belinta lokacin da Sheikh Aminu Daura ya kama ta. Kuma wannan malamin ya fito daga garin Bichi, kuma ina da wannan datar, ina da shaidun, ina da komai, zan kawo su amma sai lokacin zabe. Amma what do these girls have a leverage? You know, you can't be dangerous to a politician unless you got some leverage on him. Cause I sarki ruwa, I got leverage, I got motherfucking leverage, that's why I'm doing what I'm doing. Amma su wannan yaran, what do they have? Wani leverage ne da su akan wannan mutanen da suke komai sai da su kawai suke yi? In dai ba wani lapses wannan Zainab Nasir ta zo ta ba, zan yi mamakin ya za a ce ga sa hannun Rasdan, ga letar da Rasdan ya turo da kansa kan cewar in ya ci zaɓe zai yi aiki tare da ita, ya zo kuma yanzu ya fasa yin aiki da ita duk da ba ita ta nema aikin ba. Ita saboda ba za ta iya daga wando ba, ita mai hadisi saboda ba za ta iya daga wando ba. Yanzu kenan jihar Kano wannan shine abin da yanzu Rasdan zai zo ya siyo mana yanzu a cikin jihar Kano kenan, wannan shine mutuncin jihar Kano.
personally to me wannan yaran su ina musu murna abin da suke samu, amma act din abin da Rasdan yake promoting, rashin kunyar da Rasdan yake promoting shine abin bataran. Menene kai in fa jahilci za a yi ko jahilcin wanda ya je makaranta sai ya fi tsafta akan jahilcin wanda bai je makaranta ba. Amma yanzu kowa ya gane ilimi da koyar da sana'o'i ba shine abin da Rasdan yake so ba, shine ma dalilin da yasa ya iya yin tattaki. Shi bai kawo sana'o'in ba, sai auren jaura da yazo ya auro mana auren mutum 3000 na matsala, sai ya tai kuma sai ya je ya rufe makarantar koyar da sana'o'i. Haka na daga baya zo ya ce wa Dangote kaka mini tsiya, karbi tsiyar ka tai a daidai lokacin da Kirista, wanda ku kuna cewa ba za ku zaɓi Kirista ba, to a daidai lokacin da Kirista na Lagos, Sanwo-Olu na Lagos ya je ya buɗe sana'o'i 320 a daidai lokacin shi kuma Rasdan ya zo ya ga Aliko Dangote ja tsiyar ka tai ba mu so, aka sa kwado aka rufe aka ba Aliko Dangote tsiyarsa. A ƙarshe akwai wani cin mutunci da aka yi wa Rasdan wanda ban ji daɗi ba. Duk adawa da nake da Rasdan mai tsafta nake kuma mai ilimi ce, domin ni na zo na kawo dokar babu zagin banya, ba mu musu kazahi, ba mu cin mutuncin su, ko da mun kama su da sata ba za mu ce barayi bane ba su, sai dai mu ce awaura gwamnan tsautsayi, awaura gwamnan yan mata da yan daudu da su kwaido amma wai sai dan jarida yayana da nake so nake kauna Nasiru Salisu Zango ya zo ya haɗa Rasdan da dan giya. Wai saboda Rasdan ya zo ya kasa gyara jihar Kano, ya yi dama-dama da duk alkawalin da yi da bakin shi ya alkawali, kai ku samu da shi mana yan aji yau ku yi mashi daukan buhu ku kashi gaban aji sai ya maimaita, daulan ka maimaita ko ka kiya bare kai ma ka yadda ka yi wannan alkawalin. Mun yi alfararruka in Allah ya yarda mu gudanar wanda ake magana, za mu yi kokari mu yashe su inda suke buƙatar a yi sabini. Haka mun yi alƙawari. To inda na ce yayana Nasiru Salisu Zango da nake so nake kauna yayi abin da ban ji daɗi ba shine da ya haɗa Rasdan da wani buke yake ko menene ne na Abuja. Rasdan ya zo ya kawo mana Kano ta zama yanzu babu abin da ake bukata sai jirgin ruwa kwale-kwale. Wai kawai sai shi da aka je aka hayo kawai sai zo yana son ya kara wannan abun, kawai sai ya dauko inda dan giya ne ma yake rulin din wurin, kowa ya sani yanzu duk duniyar nan a siyasar Najeriya waye bai san buke haka yake ba. Amma wai ya rasa wanda zai kwatanta shi da shi, wai sai ya hada shi da aikin dan giya, aikin dan ruwa, wai sai ki ce ai Abuja ma ai an yi flood. To ai flood din da aka yi Abuja saboda siye-siyen filaye ne da shi buke wannan na Abuja, ai akwai wani buke wani wanda ake minista ne ko menene ne na Abuja, ai shi wannan buke din ai kowa ya san dan ruwa ne. Yanzu kenan shi Rasdan bai kai a hada shi da wani gwamna da ya abin arziki ba, tunda dama ba gwamna bane ba, awawura ne gwamnan tsotsai mai falle ɗaya fallan ta malle, awawura gwamnan mata da inda su kwaido amma kawai sai ya zo ya hada shi. To ni wannan abin shine ban ji dadin sa ba, lillahi wa rasulihi ban ji dadi ba. Da ka zo ka samu awawura kawai ka hada shi da dan giya. Yanzu aikin da dan giya ya a Abuja ya je yayyanka waje ya sa fulo da yake taruwa a gari, shi zaka zo ka hada shi? Ni akan wannan zan yi zuwa in shigar da yayana kara saboda ban ji dadi ba, I felt bad. yanzu awawura shi aikinsa kawai, awawura aikinsa yanzu irin na yan giya ne inda mun fuskanta, tunda ba a hada shi da bago ba na can da yaje yana kakayan noma, ba a hada shi da can ba da yaje yana kai yara suna koyar sana'o'i a kasar waje, suna koyar kilkile he dan giya yanzu aikinsa shine daidai da dan giya. Kai wannan gwamnati ana hada dama ga ruwa ne, in kuka kira shi wallahi sai mun ba ku shi dole ruwa, ku karbi na giya, ku karbi na kokino. Yanzu kai mun gano aikin ka idan na dan giya ne. Babu wani abin arziki kai, maimakon aje a hada ka da Babaji da Usanin Olu, aje ka kai wasu matasa ka je ka nema musu wasu kwararan aikin ka irin na dan giya ne, tunda ka mai mana da Kano yalwan shandam ko. Yanzu nan gaban za a yi argungun, ku yan argungun fa dole sai kun yi hakuri, ko kun iya bare kun yarda. Yanzu kun san fadama ta yawa a Kano, za mu hada da ku ruwa ne kuka kira kun karbe shi dole